إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أشيما أبنجي يا جم بيانكو كيدي ساكو أكش إسعد دذا تيما منزون الله باتي زوك هرح لا بأكتي يا أيها الرسول بلغ شيسا الله تيما منزون الله بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس mai da'iya duka mai kira zuwa ga Allah abinda Allah ya kare manzon Allah kai ma in ka tsaya kan shi Allah zai baka kariya in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin ka tsaya tsayin daka ba tsoro ba jan baya ba firgita ba kaza tsaya masa addu'a Dr. Ali Pantami na ga shekaran jiya mun yi masa addu'a yanzu abin yana daukan different dimension mutane suna son su hadu a kansa suna son makirci ko ta wani irin hanya wallahi in ba mun yi ma dan wannan bawon Allah addu'a ba saboda da kyar a samu mutum irin wannan a ce ubangiji ya bashi ilimin addini kuma ya bashi kuma ilimi na duniya kuma ya kware a wannan fanni kuma yana gaskiya babu abin da yasa suke masa wannan kyashi da hasada da zagon kasa sai dai ganin cewa wannan ministry shin nan yana bunkasa har suna magana ma cewa a Najeriya wannan ministry bai taba samun ci gaba irin ci gaban shi ba ya kawo wani secret abubuwa da yake zai kashe sata da corruption da almagudi da cin anshi da su abubuwa to kaga irin mutum haka ai ba za a bar shi ba na farko mu muna kallon wannan abin a matsayin jarabta ne daukaka ne Allah ke son ya masa to amma a wannan mataki na minista sai Allah ke son ya gwada shi ya ga karfin imanin sa to muna son mu ce masa ya dage ya tsaya tsayin daka abin da yake yi sai ma dai abin da ya kara ya ci gaba da gaskiya ko mutane su dinga ganin alamun gaskiya insha Allah Allah zai dafa masa kuma Allah zai bi bayan sa sa'annan masu daukan wannan mummunar mataki an ka hada su domin an san yau babu wani kazafin da zaka yi ma mutum duniya ya samu karbuwa sai dai ka hada shi da ɗan ta'adda ɗan alka'ida NICC ɗan Taliban ɗan Boko Haram in ka faɗi wannan saboda duniya gaba ɗaya sun hadu suna tsoron wa'in ga mutane ko baka bane in an ce kana da ciki to dole sai a dauke mataki a kanka to muna roƙon Allah ya bashi kariya Allah ya bashi kariya Allah ya bashi kariya wannan jarrabawa da Allah ke masa Allah ya tsirar da shi Allah ya bashi najahi Allah ya ɗaukaka shi akan dukkan makiyansa kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a insha Allah subhanahu wataala dukkan malumman sunna kuma abin da ke tafiya ne hatta wasu daga cikin ƴan bid'a su ma sun tallaba su ma suna kare ba wai suna masa zagon kasa bane don saboda basu bai cancanci matsayin ba ko kuwa baya taka rawan gani a suna yi masa ne kawai saboda dan sunna ne to Allah ya bashi kariya subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika